tambarin dan birni da kare da bare baba are. Bani tambarin dan birni da kare da bare baba are. Ku bani tambarin dan birni da kare da bare baba are. Ku bani tambarin dan birni da kare da bare baba are. Sai inda lafiya aka noma in babu lafiya sharagalle. Mu doka tambarin dan birni da kare da bare baba are. In har da lafiya aka noma in babu lafiya sharagalle. Ku bani tambarin dan birni da kare da bare baba are. Sarki da lafiya yake sarki in babu lafiya ko malle. Mu doka tambarin dan birni da kare da bare baba are. Sarki da lafiya yake sarki in babu lafiya ko malle. Ku bani tambarin dan birni. Laure? Wani yaro ne ya zo gurin kiran nan? Tambayan ki nake. Kin san shi? Dan gidan waye? Yana da sana'a? Dan manyan mutane ne? Eh. Daga ina yake? Ko ba ki ji na ne? Na ce daga ina yake kuma dan gidan waye shi? Ban san dan gidan waye ba. Amma baki san dan gidan waye ba? Har kike amsa min tambaya? Ko ko a goshin shi aka rubuta? Ina tambaya ki nace daga ina yake kuma dan gidan waye shi? Dan gangaren shitu ne. Gangaren shitu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari ki jin gaya miki. Tun wuri kin san halin mahaifinki. Ya ta rasa daga ina za ta nemo miji sai a gangaren shitu? To tun wuri ki cire wannan daga lissafin ki ba ni ba. Ko mahaifinki da ya ji wannan zancen ba za ku warware da shi galau ba. Kin ji na gaya miki. Ai umma. Kin ga da Allah ya min shi. To bari ki jin gaya miki. Ki kaddara ba ki ma san shi ba. Ba ki san kamanninsa ba. Domin idan mahaifinki ya ji wannan magana ba ke ba hanni ba zai bar wannan maganar ta tsaya iya ni da ki. Dan wallahi in ji mu gaba ɗayan mu sai ya baci. To bari ki ji in gaya miki daga yau sai yau. Kar ki ƙara fita gurin sa kofar gidan nan ko ya zo. Kuma shi ma kare ƙara zuwa kofar gidan nan. In kuma kin ki bari ki ji in gaya miki da abin da aka miki a gidan nan ke kika siya kika biya. Yau. Aikin banza aikin wafi in ban da ke sha ce yaushe laki lakato min da unguwa gangaren shitu to bari ki jin gaya miki ba kuka kike ba ko kukan jini zaki ba ke ba shi kin ji na gaya miki nan uwanki daga zuwa ɗiban ruwa suka sassara mana shi sai tashin gace yawa da Allah ne kiki min tankade na ko sharaba kike haka zaki yi sai dai a watsa miki ruwan wankan gawa yau ne wallahi amma dan gangaren shi ta ba ke ba shi har gaba da abada Ruwa bai kashin gona, ruwa bai kashi a ƙasashe, ruwa bai kashi a wana, ruwa bai kashi a mataki, ruwa bai kashi. Allah sauki. To je ka gida a wanke maka. Ba ga irin ta ba. Mutane ku canja an ce ku canja ya gagara. Yanzu gashi yara sun koya su ma. Allah sauki. wallahi malama Huwaila baki san halin mazan mu bane. Ai duk yanda kike so ki juya su wallahi abin duk yanda ke tunani ya baskara. Mun yi maganan tonan masannan sinki. Ni wallahi gajiya ne. Nayi lallashi inda kika san mutanen farko wallahi ya igina masanni. Kena kike kallo konawa dan abu ba irin kukan da ban yi ba da lallami da lallashi ya ma yaki. Wai ku da kuke wannan maganar ma
ai duk taurin kai ku tattara shi ku kai shi gidana. Kin san ko waye mai guduma? To shi fa cewa ima yana jiran su ya ga uban da zai zo mai gida. To fa. Ya ce wallahi sai an gwabza da shi. Dan ƙari. Wallahi malama. Amma ni dai kun bi shawara ta kuwa abinda na ce muku ku yi akwai dai abinda ba ku yi ba amma a matsayin ku na mata a ce wannan abin ya gagare ku ai ya kamata a ce mun wuce wannan wurin. Ai malama duk wata aya da kika ba mu a gidan nan wallahi sai da muka kai ta asuma ne ba labari. Lallai akwai hanyar da ba ku bi ba amma da kun bi wannan hanyar da an wuce wannan wurin. To wace hanya kenan malama? Matsori. Duniya. To Allah in kuka jaraba wannan hanya za ta bulle. Insha Allah wannan ai ba fashi. Ko ka sa a gwiwa ba za a yi ba. Allah ya gani zan fara. Oh, kai ka ji wata dabara. Malama akwai hikima a guri ki ba iri. Su malama an gaji an ga yau. Malama an buga duniya. Kuwa jama'a. Mai gari ya aiko ni. Ya kuma ya aiko ni. Ya ce in sanar da ku cewa wa'adin da aka bayar na gina masayi na sati 3 ya cika. Don haka, doka za ta fara aikinta, jami'an lafiya za su fara bi gida-gida. Taron Naira 9,000, idan babu Naira 9,000, tabbata akwai akuya guda 3, in babu akuya za a kame ma kaji guda 5. Idan babu kaji fakiri ne kai, za ka sha, to ka tanadi wandon karfe don za ka sha tsabga. Wanda ba shi da kuɗi ya tanadi wandon karfe don zai sha bulala. Ehe. Mai gida. Haba. Ya Allah zai rufa min asiri ki tona min. Aka da ranar ki tashi. Da rana baki ban mutum ya huta ba, da daddare baki ban mutum ya huta ba. Ke dai wallahi idan masifa ce Allah ya haɗa mutum ita a kabari ya shiga uku. Ni dai ba wannan ba dan Allah dan Annabi ka tashi ka raka ni ba haya nake ji ya matsi ni. Bata matsaye ki ba, wallahi bata matsaye ki ba. Shi yasa kike tashi na. Ke barin gaya miki ba ina zan to. Kai Allah dai kyauta kai wa girman Allah dan girman Allah ka tashi ka raka ni wallahi ya matsi ni. Ina wallahi ba in ta zanje da wannan uban daren ana ruwa na marka kurin arada ta faɗo min a bayan wani dutse ko gindan bishiya saboda zan raka ki kashi ke da daman kike da zan da miki sauran kine min alƙawari kina kin zuwa wallahi baki isa ba kowa ya ci ladan kuturu ai zai masa aski wallahi baki isa ba baki san haushin ki nake ji ba jan mai ki kiyaye ni zan sharara miki mari yanzu mai gida kunci ke me kike nufi kar ki fara wallahi kar ki fara wai kar ki wani zakarci kai da wata sama man wata da san warga cikon wai masha Allah ayin baka tashi dan Allah ba ka tashi dan doyin da ke ɗakin nan ha ba na ji sa'ida wallahi to na godi bismillah yawa
barke ni ba abin da zan ce Allah sai dan ce alhamdulillah ba dan komai ba saboda sai a ruwan jiya na gane ban daki yana da kyakkyawan amfani duk ruwan da aka dinga tsala waje kamar da bakin ƙwarya ina cikin ban dakin na kurkuta kashi yana fadawa ɗaya bayan ɗaya malam amma ban san ana yi ba to me fa wannan ai ba kai kaɗai ka san muhimmancin ban daki ba ni kai na tunda na gina ban daki duk wasu ƙananan cututtuka da ke kama ƴaƴana ko wani amai da gudawa ko wata mashashara gaba ɗaya na daina jin shi yan kuɗi na da nake kashewa na asibiti yanzu tattalawa nake ina bin wata hanyar da su kai daidai mali ya kaji mu ba garba sosai baji yana da muhimmanci watan an ci gaba ba kaɗan ba a gidanka ban ɗakin da aka wallahi sai mutum ya kwanta ya bacci ƙware kuwa duk wanda kaga bai so ya gina ban ɗaki a gidan shi to ƙazami ne ba ƙarami ba kuwa ko waye shi ko mun gemun sa ko mun girman kai ni fa ba ma ja kuwa matsala sai dai mutum ya ja ma kanshi matsaloli su da mai ta yaya ni da wannan magana bayi da kuke yi mu fa ba za mu ba al'adar mu ba fa kakanninmu da iyayenmu suna ƙasa alƙur'an ba za mu ba al'adar su ba su bar mu da abin mu tona musu asiri ga tukunya an dura ga kashi a waje kusa da tukunya a cikin wani rami kai ka yi jatumar ka ta yi ɗaƙanan ka yi ɗan ka yi matar ka ta yi sirikin ka yi da a tara guri ɗaya baban ɗaki kai ma ke sauran su baban ɗaki ba ko kwalbati ne ma me to ka gani to ka sani ba mun gaya ma ne don ka bubba ko ba ka ba duk abin da ya same ka wallahi ko Allah ya sauki ba zan zo maka ba mu kuma mutum ya burma wannan ramin da aka haka shi ya jiyo cikewa zami to shi kenan mu zuwa ni da kai da kai na gudi da ba ku sanyi a ƙasa ku hau bishiya ku yi mana ya faɗo kai ba gudun ka nake ba da Allah ba ba kada gudu ba zagayo nan kai za ka rabo da wasa da Allah ka girma ka ina zuwa kai yo ina kai mahaukaci wannan harka ta sirri ce ba kowa ake so yi ba ka sa kare kai za ka tona mana asiri wallahi kaga yaran nan kwata-kwata ba sa ji in suka fito kurɗin nan ce musu nake su dinga a hankali saboda mutanen garin nan kuma ba sa ganewa kullum in suka zo da gudu suke wucewa ba sa lura da yara ne a cikin makarantar nan kuma su yaran ba ɗauka suke ba amma dai an ce min jikin yaron da sauki so nake ma an tashi a makarantar sai na tattara kansu sai mu je mu duba shi yana da kyau haka a je a duba shi kuma a ci gaba da tsawatar musu saboda gar a zo a nakasta yaro muna a ce ba bula ko wallahi to bari a kiyaye insha Allah Allah ya sauke yanzu idan aka tashi ka sami yara ko guda 10 sai ku tafi gidan su yara sai a duba shi assalamu alaikum salam muna lafiya kai kuma san malam Mustafa ya kuke ya aikin manyan mutane to ya aka yi ai musa mun zo ne domin an neman wani taimako Allah ya sa ina da zan taimaka to dama shi da wasa saboda gangankun da aka yi dinnan cewar wannan haƙa ramu duk mun haƙa ramu kan wannan abin da ake dorawa a sama da kuma wannan bututun da ake fitowa da shi wajen wanda kashin zai fada a ciki to shi ya bayyana ga kuma siminti shi ma iya karanci domin aje ma mun ga an zana wasu kuma an kama awakin wasu domin kada fushin ya zo kanmu yasa muka zo wajen ka domin a taimaka to abin da fi damu shi ne da yan kudaden mu a hannu to shi ne rikimar yadda za a samu a taimaka mana domin amma malam Aliyu ka samu bayani to dan ka sai dai inda da hali muna so a taimake mu ne saboda mun gama gina ramukan amma abin da zamu kuma gyara wurin ne babu shi na dai gane cewar taimakon nan naku kuɗi ne wani kwa to sai haƙuri kun san mu albashi muke ɗauka wannan ma yanzu naira 5,000 ce ga ina da ita to amma abin da za a yi ni barin ɗau wannan ga wannan na ba da ta gudunmuwa an gode ba komai Allah ya sa aje a yi wannan abu ne mai muhimmanci shi yasa ni na haƙura da Allah ya saka ba Allah ya saka zama faransu Allah ya taimaka Allah ƙara tariki amin suka lafiya yana da kyau a gina ban ɗakin ai wannan masifa da na shigo na samu a wannan gari
Yawwa. Zan zo nan ma. Yau duk sai kowa ya bani kuɗi na. Kana yawo kullum kai a koke. Gashi yana kwaikwayewa. Mutane suna ci maka kuɗi. An kai daɗe mai guduma. Dillaliya? Malam mai guduma. Ana lafiya? Lafiya lau ya gida. Mun gode Allah. Ya iyalin. Ya kasuwa. Alhamdulillah ya yau da gobe. Sai abin da Allah ya. Alhamdulillah. Ana ta hakuri ko? Kaya suna ta tafiya alhamdulillah sai dai wasu ne ka san sun karɓi bashi. Tauri. Ya zai sai hakuri. Wallahi tallahi. Ni ma zan ɗan shiga fada ne. To na ce ranka ya daɗe. Da Allah da Annabi idan an tashi zuwa siyo kayan nan har a manta da mu muna ciki. Kaya kuma da kaya. Kayan auren yarinya wajen kamana. Da Allah kar a manta da mu. Kaga ina da atamfofi tsala-tsala. Gale suna zankaɗa. Kai duk wani abu da kake so na zamani ka san akwai shawuri na. Da Allah ina zuwa. Wai auren wace yarinya ke magana? A'a. Yarinya wurin ka mana Allah ya taimake ka. Aka ce miki zan aure da ita? La ha'ila. Muraran ganin annabin tsohuwa ba da dai shiru. Ko dai baka so in san wannan zancen ne. Ke Kandala, Na. saurara. Ki gane da wanda kike magana mu manyan mutane ne. Kar ki rika yawo da hankalin saraki ba. Ni ke so wasu manganu ki a kudindina na kasa gane me yake nufi. To ran kai daɗe. Ni dai abin da nake so da kai ka fara shiri da wurwuri don kada abin nan ya zo gab a rasa yadda za a zo a abin kunya a garin nan. A ce 'ya'yan saraki an kai su ɗaki ba komai. Ni dai dan Allah da annaba a tuna da ni. In ke karin maganar sayan kayan ɗakin nan zan maganin ki. In ka Allah ya taimake ka. Kaga uban amarya. To Allah babu za a gaida gida ko a gaida Saudan. Zan shiga nan in karɓo kuɗi ne. Salamu alaikum. Wannan abu ne wannan. Wallahi tallahi ni ban san komai ba. Ke Saude bari in gaya miki. Duk ɓoye-ɓoyen da kike min wallahi tallahi ki fito ki gaya min ɓoye-ɓoyen da kike min. Domin bayan da za a yi baiwar Allah nan ta yi min murna ta farko, ta yi min murna ta biyu. Kuma ita gulman kika ji ta a bakin mace, to a bakin ƴar uwata mace ta ji. To ni wace kulla zan kulla maka a wannan lamari. Za ki iya mana. Wallahi ni ban san komai ba wannan ma da kake magana. Dan makarantar su ne fa da ya zo wuce ya tsaya suka gaisa. Saude na fa san hali. Za ki iya shirya yau yarinyar nan aure ba tare da kin gaya mu ba. Har ana tana mun magana cewa na sai kayan ɗaki. A ina aka yi haka? Amma kai baka san halin Kandala ba? Kandadin laliyar? To wallahi yanzu haka so take ta biki cikin ka. Ta sani me ake ciki ko kuma ta haɗu da laure ta ji wane ne ya zo gurinta ta ganta da shi bata san shi ba. Take so ta ji menene yake tafiya. Ke din ce ban sani ba? Yanzu in ce sa ki ne yake tambayan min yarinyar nan. Waye yake zuwa wajenta? Kin yi hakan? Ai baki ba. Shi ne nace baka dan makarantar su ne ya zo wucewa ya tsaya suka gaisa. Dan makarantar su? Au. Dama makarantar da maza suke haduwa suke yi? Ta da fa da ta gama. Ta da ta gama fa. To amma wallahi tallahi Saude ki kiyayen. Ran da duk gaskiya ta yi halinta duk wannan boye-boyen da yake idan ta fito wallahi za mu gaure da ki. Ina gaya miki. Allah ya huci zuciyarka. Ai ba wani abu ne Allah ya huci. Ki kiyayen wallahi. Allah ya huci zuciyarka. Shi kenan sai a je a kunno maka wuta ka ce anan zaka zo ka dare wallahi ba zai yiwu ba. Kuna kunni me yake yi ne? Ba magana nake ba mai gida. Cewa ne Allah baka hakuri. Ai ba so nake yanka kai fushin ba. Kuma doka kiɗan ɗan birni. Kuma doka kiɗan ɗan birni da kare da bare baba. Gafaran ku dai. Ɗan birni. Gafara dai. Ɗan birni. Ɗan birni. A san san dai ɗan birni. Au, na ki ce kina ban daki. An zaga. Sannu. Yawa. Bismillahir rahmanir rahim. Wayo Allah. Sannu da zuwa. Ina ta faɗa a gari. Wannan rashin azanci ko rashin basira da me ya kama a cikin garin nan. Wannan toshewar basira ce ko yaya aka matan garin nan suka karɓi wannan al'amari. Me kenan Kandala? Wannan abin da suka karɓa mana. Na yin ajiye kashi a cikin gida. Kashi mai ɗoyi wanda kai kanka idan kana su kurkuta shi wani sai ka toshe hanci kana ɓata rai wai yanzu da kashi mutum zai rika kwana a cikin gida. Kandala, ɗiban magana. To yanzu ba da duk inda ka shigo garin nan kana faman jin warin kashi yanzu kuwa fa
kina jin sa da gari duk ya dauka ciwo daga wannan ya faɗi wannan ya faɗi amma yanzu fa idan aka yi shi guri ɗaya ai yafi. Ka zauna da kashin a cikin gida? To ai ni ma gashi nan nayi shi a bayan gidana. Nan gida? A nan gida. Nake ciki? A'a. Tsaya mana ina zaki je da kika shigo kin ji warin? Kin ga. Zo mu je ki ga wani abu. In ga me? Ba dai kashin zaki nuna ba. Ba kan da ai ba zan nuna miki abin da zai cutar da ke ba. Ke dai taho mu je ki gani. Taho. Ba zan cutar da ke ba zo mu je ki gani. Baba Jafaru. Okay dai. Wato mun zo ne ni da liman don mu sake baka hakuri akan wannan al'amarin da ya faru tsakaninka da yara cikin 'yan kwanakin nan. An kai da ɗaya ai wannan abu ya riga ya shige tuntuni na manta da shi. Ai na manta da wannan ran kai da ɗaya. Abu ne dama wato ita rayuwar duniya da take wata ranar a samu nasara. Wata ranar kuma a samu akasarin haka. Ai ba komai ranka da wannan abu ya shige. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wato Baba Jafaru ai da ma haka ake son manya. Idan abu ya wuce suka bashi baya sun bashi baya kenan. Allah ya saka da alheri. Ai ba komai ranka da dai. Allah dai ƙara zaunar da mu lafiya. Amin. Madalla. To Baba Jafaru. Ranka da dai. Bayan wannan akwai muhimmiyar magana take tafa da mu. To kin gani? A'a, kin ji wani wari ko kashi a nan? Wai dakata. Nan wurin da kika kawo wani ɗakin kwana ne ko ban ɗaki? Ban ɗaki ne. Shi ne wanda ake cewa kowa a garin nan ya gina yake ke. La shi kenan 'yan gari sun fara almabazzaranci. Nan wurin za a zuwa su kurkuta kashi? Ina Allah kiyaye. To an nan ya fi ɗakin da nake kwana kyan gani. To kin dai ganshi. Kin ji wani wari ko wani ƙwaro a nan wurin? Gaskiya ai magana ƙwari a nan bata taso ba. Ko tukunya kullun koko na tafi nan wurin tarin ƙwari. Caɗija. Ai Kandala tun da na ji cewa wannan kashin da ake yi a gari ko ina shine yake haddasa mana wannan ciwukan da mutuwa. Har ya sanadiyar mutuwar ɗana ƙwaya ɗaya da Allah ya bani shekara da shekaru muna nema. Ai fa na matsawa dan marka in gaya miki na ce wallahi ni ma siya mun shine fa muka haɗa kai ni da shi muka gina wannan. Gaskiya ya burge ni. Wannan shi ake kira da ban ɗakin zamani. Abin fa ya faifa. Ki je gidan malama Huwaila ki gani. Wallahi in kika je gidan malama Huwaila fulo zaki saki miƙe ki kama bacci. Har ya fi nan kyau? Me kika ga ai ba kika komai ba. Kai a abu fa yayi. Ni kaina wallahi ba don ungulu ba kaza kowa bace. Ni ma da irin wannan din zan yi in cimma zamani. Kai Kandala a dinga godewa Allah kullun kina yawo da kaya niki akai kice babu mu je in duba kayan ga wanda zan abu. Ai gani ne ma kaman ka in tafi in bannan ka. Wuri fa yayi. Ai ko dai wallahi. Masha Allah tabarakallah. A'a. Wai shin Baba Jafaru me zafi ne me wannan gaba mai zafi da ke tsakaninmu da mutanen gangaren Shitu wannan tsawon lokaci aka ɗauka ana ta wannan balahira abu ya ƙici a cinyewa me yake faruwa ne me ya haddasa wannan al'amarin ne rankai da to ni ma dai rankai da haka na taso na ga ana yin wannan abu ni ban san dalili ba rankai da kuma abu ne wadda malam liman ma ya san wannan to rankai daɗe ni dai abu da na sani ita wannan gaba ta riga ta zo a ce wato ramuwar gayya in an maka sai ka rama kuma ranka ya daɗe wannan ramuwar gayya ta faru tun muna matasa har yanzu kuma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa amma ranka ya daɗe sirrin nake shaida ma sirrin alafiya ya ɗaran masu na dukkanin alfarma bani tamburin dan birni da kare da bare mama a juyi da lafiya yan mata duka mu rasa ya mai guda bani tamburin dan birni da kare da bare mama a juyi da rausaya yan mata sai mu yi rawa a filin gada bani tamburin dan birni da kare da bare mama a juyi da rausaya yan mata karyo kara na ta kanta
bani tamburin dan birni da kare da bare baba. Sai mun yi tanadi na rigakafi domin iyan mu koko ɗan ɗan. Bani tamburin dan birni da kare da bare baba. Sai mun yi tanadi na rigakafi domin iyan mu koko ɗan ɗan. Bani tamburin dan birni da kare da bare baba. An kwana lafiya baba ina tanadin da kan yi wa 'ya'ya. Bani tamburin dan birni da kare da bare baba. In kin kwana lafiya ummi ina tanadin da kan yi wa 'ya'ya. Bani tamburin dan birni da kare da bare baba.